Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. So bidiyon mu na yau mun taho da wani manhajar application ne mai matukar amfani wanda zai sauƙaƙe maka lissafin adadin shekarunka. So na tabbatar da cewa ko da wasa baka taɓa tunani ba ko kuma lissafin shin tsawon lokaci da ka ɗauka a duniya, tsawon shekaru da ka ɗauka, shin zaka iya lissafa adadin sakanni da kai ko awanni ko kwanaki ko watanni ko satuttuka. Iyaka dai na san muna lissafa yau na samu shekara kaza yayi yawa zaka ji mutum ya ce ina da shekara kaza da wata kaza. So amma baka taɓa lissafin shin satuttukan ka nawa ba da dai sauran abubuwa makamanta wa'annan. So in kai amfani da wannan manhajar application ɗin insha Allah zaka fahimci, zai sauƙaƙe maka a yadda zaka yi adadin lissafin shekarunka da kuma yadda zaka fahimci kwanaki nawa kai kana numfashi a duniya. So amma kafin mu ce kai sai mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa in baka mun subscribe ba ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda zaka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. So da fari zan ajiye link na wannan application din a description na bidiyon nan, da zaran ka shiga zaka ga wannan link din, kana dannawa zai kai ka inda zaka je ka downloading din application din. So bayan ka yi downloading na application din, ka yi installing ɗinsa, zai kasance kamar haka. Shine wannan sunan application din, H calculator. So application ne mai matukar mahimmanci kamar yadda na faɗa a can farko, saboda zai sauƙaƙe maka lissafin da zaka daɗe kana yi, zai sauƙaƙe maka shi cikin 'yan mintuna ƙalilan zaka iya gamawa da wannan lissafin. So bayan ka sauke wannan application ɗin, ka installing nasa, kai sai ka buɗe shi kamar haka. So kana buɗewa kamar haka, daga can kasa za ga inda aka rubuta let's begin. So kai sai ka danna. Kana dannawa a nan zaka zaɓi irin yaren da kake ji. So kai sai yanzu bari na zaɓi English. Bayan ka zaɓi English zai kawo ka wannan gurin, daga nan za ka kalli inda aka rubuta calculate age da ɗan alaman arrow yana nuna maka alaman kai gaba. So kai sai ka danna akan wannan arrow. So kana dannawa zai kawo maka nan, za ga layukan rubutu akalla guda biyu. So ga nan na fari inda aka rubuta enter date of birth. So kai sai ka shiga ciki. So anan ne zaka rubuta date of birth ɗinka. Misali bari na saka 1994, sai kuma na zaɓi misali January 11 1994. So a ce wannan shine date of birth ɗina. Kai sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, daga nan kasa za ka kalli inda aka rubuta calculate age. So kai sai ka danna akan calculate age. Kana dannawa wannan result din shine zai baka. Daga nan gashi nan wayannan sune results din. So idan ka duba daga can sama za ka kalli cewar akalla date of birth din nan da na saka ya nuna cewar ina da shekaru 27 da wata 10 da kwanaki 29. So gobe zan cika shekara 27 da wata 11 kenan. So daga nan idan ka duba za ga cewar wannan adadin lissafin shekaru ne, total year, gashi nan total din 27 years. Sai kuma total months, za ku ga cewar ina da akalla watanni 334 a duniya. Sai kuma adadin satuttuka, total weeks kenan, za ku ga cewar ina da sati 1456 a duniya. Sai kuma total days, za ku ga cewar akalla ina da kwanaki 10,195. Sai kuma lissafin awanni, misali a cikin shekaru 27 da wata 10 da kwana 29 nan, awa nawa ne aka ɗauka a cikin wa'annan lokutan, shine za ku ga gashi nan a nan inda aka rubuta total hours ɗin nan. Bari mu ga 1 2 3 4 5. So za ku ga cewa ina da awa 244,680 shine awanni da na ɗauka ina numfasawa kenan a duniya. So sai kuma total minutes ɗin nan gashi nan, wato mintuttuka nawa kai a duniya a cikin wa'annan shekarun naka.
so bari mu ga 1 2 3 4 5 6. So gashi nan akalla ina ɗauki tsawon minti miliyan 14,680,800. so ina ga shine wannan lissafin in bai kuskure ba. Sai kuma adadin sakanni da na ɗauka ina numfashi kenan, kan bala'i wannan babban al'amari. So gashi nan akalla 1 2 3 4 5 6 7 8 kai ga sunan dai lissafin din suna da yawa gaskiya, sai na dan duba na sake dubawa. So kasancewar bamu da lokaci za mu wuce kawai. So yanzu misali bari mu ga next wannan inda aka rubuta next birthday din nan, bari mu ga akalla sauran mun kwanaki nawa birthday na yazo. Daga nan shine za ga an nuna mun cewar next birthday dina shine sauran 1 month and 1 day. Sannan kuma za a yi wannan birthday din ne zai kama ranar Tuesday 11 ga watan January 2022. So shine next birthday na, da dai sauran abubuwa da idan ka duba gaskiya wannan application din zai burge ka, saboda za ka kalli cewar yana nuna ma abubuwa da dama. Sannan idan kana son ka ga shin shekarunka zai kama nawa akan 27 da wata 10 da kwanaki 29 nan, sai kuma aka ƙara ma shekara 10 gashi nan inda suka rubuta akalla your age in 10 years masu zuwa kenan. In ka danna za ga cewar ya dawo, za ka samu shekara 37 da wata 10 da kwanaki 29. so gashi nan shi ma lissafin adadin sakanni da awanni da mintuna da dai sauran abubuwa gashi nan duka za ga cewar ya kakkaru. So yanzu misali idan kana son ka kope wannan date of birth ɗinka gaba ɗayan shi completely da watanni da awanni da satuttuka da dai sauransu, daga nan za ka li inda aka ɗanyi alaman copy. So kai sai za ka danna a kai, kana dannawa za ga ya rubuta ma copy to clipboard. So yanzu kai sai ka yi copying wannan date of birth ɗinka, za ka je ka pasting ɗinsa a duk inda ka ga dama. So wannan shine application ɗin, yana da matukar amfani sosai da sosai. So ga sunan dai in ka shiga za ka kalli wasu abubuwa ma dai masu kyau gaskiya, wanda yanzu misali kaman wannan ɗin nan. Okay, bari dai mu fara zuwa mu pasting wannan link ɗin da muka copy tukunna. So yanzu kai sai bari na je na shiga cikin WhatsApp ɗina domin na pasting ɗin date of birth ɗina da na kopo misali fa kenan. So bayan na shigo cikin WhatsApp kamar haka, so bari ku gani zan zaɓi wanda zan tura. Misali bari na shiga nan, sai kuma na zo na nemo wannan number, zan yi pasting ɗinsa. So za ku ga gashi nan wannan shine adadin date of birth din da na kofo, total year, total month, total weeks, total days, total hour, total minute da kuma total seconds. So wannan shine a takaice. Sai kuma mu dawo nan. So yanzu kun ga wayannan rubututtukan ga sunan, za ga da dan fulawa a jiki da dai wasu abubuwa. So idan kana son kai wa mutum happy birthday, kai sai zaka iya zuwa ka kofe shi kawai kamar haka. Bayan ka kofe shi sai ka zo nan, ka zo misali cikin WhatsApp ɗinka sai ka yi pasting ɗin shi. So kamar haka za ga cewa gashi nan kun ga ya zo da wannan dan fulawa da dai sauran abubuwa da rubutu mai kyau. So wannan application din kamar dai da na faɗa muku, na san zai burge mutane da dama insha Allah, saboda application ne wanda zaka ji daɗin amfani da shi sosai da sosai. A takaice shine application din da muka ce za mu kawo, sannan kuma kar ku manta link ɗinsa yana description. Idan kana son kai downloading nasa kai sai ka je ka shiga ka ɗauko shi, kyauta ne babu ko naira. So da fatan kun ji daɗin wannan video. Kar dai ku manta ku danna mun wannan alamar na subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, yadda za ku rika kasancewa da ni a duk lokacin da na ɗora sabon video kai tsaye YouTube za su sanar da ku. Nagode sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon video.